Yawwa na fara ta kanki ko me sunanki? Sunana Jamila. Jamila akwai wata magana da nake so mu yi da ke. Kuma ku daina abu da yake a dunkune wanda ba za ku bayyana shi yadda za a gane shi ba. Ba abun da muke boyewa wannan iyani da ita ne. Abubuwan da kake tunani ba su bane ba. Ka fiye zargi wallahi. Ai ni na san inda mahaifina yake ajiye bindigar. Tsamiya wa tambaye ki. Ku kuma me ba ku mamaki dan ta san gun ajiyan bindigan? Ku bani da ita in kin sani me zaki da bindigan. Ai aikin gama ya riga ya gama. Da Allah ina son a bani aran minti 10 ina son zangabe. Dakata Abba ba ruwanka a ciki ka bani ni da ita. Tatsuniyar giza ba ta wuce ta koki. Saboda Take nufi kenan. Malam na Ban ce ma ba ruwanka ba? sai na kashe. Abba kenan ni zaka kashe? Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantar.